wani mawaƙi daga cikin mawaƙan ƙasar Hausa shekarun can baya da suka gabata sai muka ji yana cewa wai mun ji jama'ar gari na so su maganganu wai babu kuɗi gari. To duk wanda ya ce babu kuɗi gari shine bai da su. To sai yanzu muke ganin gundarin ma'anar wannan waƙas. Najeriya ƙasa mai population na mutane an faɗa cikin rikita kala daban-daban, musamman abin da ya shafi maganar tattalin arziki. Ba a taɓa samun lokacin da aka samu gap, aka samu tazara da rata tsakanin mai akwai da mai rauni ba kamar wannan lokacin a Najeriya. Shi yasa duk inda ka zagaya za ka yi ana cewa ai ana cikin halin la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Ma'ana ana cikin kunci na babu a tsakanin al'ummar ƙasa. Wanda da yake rayuwa a cikin gari kamar Kano shaida ne, domin za ka ga yawan almajirai ya yawaita, ƙananan yara masu watan galili ya da kare kaina akan tituna sun ƙara yawaita. Mutane magidanta kama daga 'yan gudun hijira da waɗanda suka samu matsin lamba na babu a cikin gari masu neman taimakon abin da za su ci sun yawa. Sai dai kuma a wani ɓangare kuma mabaratan nan fa tabbas ana masu hange da mahangogi kala daban-daban, domin akwai waɗanda suke abin nasu ya yi kama da mutuwar zuciya. Idan ka dawo wani ɓangare kuma garin Kano ɗin cikin birnin da kuma kewaye manyan tituna da kuma ƙananan tituna suka shiga cikin ƙananan unguwanni za ka ana ta yin gida maka wanda idan ka kalli irin wannan gine-ginen da ake a yanzu ka iya cewa anya kuwa wannan babun da ake cewa ana fama da ita gaskiya ne. Hakanan kuma idan ka tafi bankuna, duk bankin da ka je za ka tarar akwai cunkoso mai yawan gaske tsakanin masu zuba kuɗi a cikin lalitarsu da ke cikin wannan banki da kuma waɗanda suka je su ɗebi abin da suka aje. Tunda dai da gani a banki ɗayan biyu ne, ko ya je ya aje ko kuma ya je ya karɓa ko kuma ya je ya tura kuɗaɗe zuwa wasu gurare. To amma don Allah ne abin da ya ɗore min kai shine tambaya ga masu mabiya wannan tasha tamu ta Kano 360, wai ya abin yake? Me yasa abin yake tafiya haka? Mafi akasarin mutane ga suna nuna yalwa mai yawa ta ƙarfin tattalin arziki, sannan kuma a wani ɓangare za ka gani kuma masu kokawa su ma sun yawa. Wala Allah abin yana da alaƙa da rashin taimakekeniya tsakanin mai akwai da mai babu, ko kuma abin yana da alaƙa da irin salon mulkin dimokuraɗiyya na Najeriya ne? To muna jiran amsoshinku a can comment section na wannan tasha mai suna Kano 360 mai yaɗa shirye-shiryenta daga nan tsakiyar duniya.